YouTube manhaja ce da ake amfani da ita wurin kallon fina-finai ko wasu abubuwa makamanta haka, kuma ya kasance ba za ka iya kallo a cikin YouTube ba sai idan kana da data a wayarka. Wannan kuma datar tsarin kan ne cewa yau idan kana da data ta kan iya gobe ya kasance baka da. Shi yasa muka kawo muku wannan hanya cikin sauki yadda za ka yi kallo akan YouTube ko da ya kasance baka da data a wayarka, kai ko da ya kasance ma layinka a kashe yake a cikin wayar. Abin da za ka yi shine ka biyo mu wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda za ka yi aikin kamar haka. Dan uwa, abu na farko da zaka idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel namu wato na Rami TV, ka danna mana alamar subscribe ka kuma taba alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda muna ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai cewa na Rami TV sun ɗora sabon bidiyo. Bayan haka kuma ka taba mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kai tsaye na farko dan uwa, abinda zaka yi na farko shine zaka jawo sama. Idan datar wayarka a kunne take to zaka bar ta a kunne din, idan kuma a kashe take to zaka kunna ta ne. Bayan ka kunna ta sai ka zo ka saka wayarka a flight mode, ma'ana zaka kashe da wayar layin ka ne gaba ɗaya, ma'ana layin ka kashe shi gaba ɗaya daina aiki, ka saka shi a jirgi kamar yadda za ku gane idan nayi muku da Hausa. To abinda zaka yi anan shine zaka shigo wannan gurin inda kake saka lambobinka. Bayan ka shigo sai ka saka *#* 4636 *# kana kammala sawa wannan fuskar da kake gani ita ce za ta kawo ka. Idan ta kawo ka wannan fuskar kamar da kake gani ga zaɓuɓɓuka guda uku, abinda za ka yi shine sai ka zaɓi wannan zaɓin da kake gani wato na farko gashi kamar yadda kake gani wannan zaɓin gashi kamar haka, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi to za ta kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka jawo ƙasa ka jawo ƙasa ka jawo kamar yadda kake gani. Idan ka kammala jawowa wannan fuskar idan ta kawo ka sai ka taɓa wannan alamar da kake gani wato mobile radio power. Shikenan yanzu insha Allah free internet.